أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منا مغنا أقول أكم ختمية شو تجاري الله يهدينا شيء سيما كوما تشمبا إنك تشوا وأما معنى الختمية أما معنى الختمية في مقام الولاية الظاهرة أما تعيم وريتك تظاهرة والباطنة تتباطنة دك اسمها كشا كشا انت لمكفطة ظاهرة أما باطنة أما باطنة خاصة باطنة أما فهو شيني ما ذكرناه أبن لمك أمتا من أن معناه أبن أي جنفي ده معنى ختمية الله يظهر أحد في هذا المقام قبله ولا بعده بالظهور الذي ظهر به فيه من الكمال فهم ذلك واتو مقام ختميه تشو تجاني ابن دا يكي نبي ايتا باب ولي ده زي بيان باين شو تجاني ده ونن متساي ان ختميه يبين ده ونن كمالا تا ختميه باين شو تجاني ما باتو اكي با ولي ابان سبا ا وند زي زي زو زي ها ونن مقام ان ختميه وبابو وما يدل المنصب المحبه يا رب ابن ده يكي نونا نوني ga masoyi mi adalci ala anna sayyidina radiyallahu anhu cewa shawtan Allah ya dare shi wa sahibu hadha al maqam al azam shine mai wannan matsayi na khatamiyya bila raibin ba ko kwanto ya daga abin da yake nunawa akan wannan as-salatu allati hiya ihda al azkar allati qamat alayha wazifatul lazima fi tariqihi wato salatin nan wanda yake ɗaya ne daga cikin zikiran da wannan wazifa take cikawa da ita wato salati kenan waye salatul musammat bi jawharatil kamal wato jawhara tana nuni zuwa ga wannan matsayi na khatamiyya na shurtu jani la'anna zahiratul dilalati inda man khassa Allah ta'ala bi zawqi asrariha jawhara tana bayyanar da nuni ga wanda Allah ya kebance shi da zauƙin da dandanan asirce-asircenta wa ma'aniha da ma'anoninta wala halahu shay'un wanda wani abu ya bayyana gare shi min mafi dayyir muziyar mabaniha ga abinda wato ginin jawharar tauhidi ya nado ala anna li sayyidina radiyallahu anhu fil haqiqati al-muhammadiyya al-mashrab al-khas yana nuni cewa lalle shugaban mushurdin Allah ya dade shi a haqiqa muhammadiya yana da irin nashi masharabi ke bantacce allazi lam yuhukka mithluhu an ahadin min kummar ahad al ikhtisas wannan matsayi nashi ko wannan masharabi nashi ke bantacce ba taba la hakaito irin sa ga wani daga cikin kamilan ma'abuta ke bantawa kuma thamma to daga nan ne ista'adda شو تجاني يغمى يا شريا لما استعد له من تلك الامدادات الفائضة من ذوات المرسلين غا چفر مدد مدد نذاس قرنجو دا غزات منزني واستحق النيابة الكاملة عن سيد الخلائق اجمعين انن يچن چنتي يغمى ياسا منا ابنتا نا ابنتا ركما چككيا نا ابنتا رشوغ منغلتا غبا كدا صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وصحابته الأكرمين وقد أشار إلى هذا أخونا يتدن وم يا ينون زوا غوانا وسيدنا شو غبم يا ينون زوا غوانا وانيني العارف بالله تعالى مثلا الله نعم سيدي عبيدة بن سيدي محمد الصغير يا ينون دوانا مقامي في شرحه عندك شرح للصلاة المذكورة wato san da yake da yazo yana sharhin jawharan nan ya yinuni zuwa ga wannan allazi abda fihi ba'd asrariha wanda sharhi ya bayyana da wasu asirce asircen jawhara almakanuna wanda yake abun boyewa wa khafaya hal mastura da abubuwa na boye wanda yake aka rufe a cikin jawhara da yazo sharhin ta ya bayyana wannan jazallahu khairan Allah ya amfa isaka masa khairi wa nafa'ana Allah ya amfani mu da barakatihi da albarkarsa mai sharhin wannan waqa munatul muridi yace wa qad kuntu fawadtu fi hadha al maqam ba'd al ashabi al muwaffaqin na zamana tattauna a cikin wannan matsayi
na tattauna da wasu daga cikin sabon shehu jana wanda Allah ya musu muwafaka faqala li daya daga cikin wato wasu daga cikin sahabban shehu jana da muka tattauna da shi ga abin da ya faɗa nan yace inna fi ruju'i shaykh radallahu anhu haqiqa a cikin komawa shehu jana Allah ya jalla shi bi iznin minan nabi sallallahu alaihi wasallama da iznin annabi ila salatul fatihi lima ugulik danda da abin da aka bashi istighfari da salatin annabi kuro amma da karshe sai manzo Allah ya bashi salati ya koma kan salatul fatihi maimakon salati kan Allahu sallallahu muhammad yace to komawar da manzo Allah ya umarci wajen ya koma ga salatul fatihi din nan an gairi ha ga barin karanta wani salati ba shi ba min sai yake salawati daga sauran sigogin salatoji waje alaha ya sanya ma salatul fatihi bi khususiha da khususiyata ya sanya ta ahad al azkari daya daga cikin zikirai alqa'imati min hawirduhu lazim wanda da shi ne wurdin sa na lazimi yake tsayuwa li dariqatihi a ga wannan dariqa ta tijaniya ma al imkanin an samu iko to isharatu akwai nuni ila anna sahib hadha al tariq cewa mai wannan dariqa huwa al khatm al muhammadi ala tahqiq shine khatmul muhammadi bisa ga cancanta bisa ga tabbatarwa fauqa kalamu hadha sahibi ite wannan aboki na shehu tijani don canza ya auku fauqa min qalbi mawqi'al qabuli wannan magana da ya faɗa sai naji ta samu karbuwa a cikin zuciyata falamma waqabtu ala kalami sayyid al mutaqaddim bi dhikr to da kuma naga zancen da shi wannan shugaba da muka faɗi sunansa ya gabata dinnan da na gani fi sharhi a sharhin da yi alal jawharati ga jawharat tauhidi zada mawqi'uhu ay a'ni kalamu zalika sahibi min qalbi sanaji ya ƙara tabbatar mun da nutsuwa wato da ya ji ne ga abin da wannan malami ya sharhin jawhara to sai kuma da ya gani da idansa jin malami ya tabbatar masa da abin da ke cikin zuciyarsa to da kuma ya gani da ido sai ƙara tabbatar masa wata ayyadat bihi isharatuhu saniya ladayya nunan da yayi madaukaka sai ya karfafa ni yayi zama ya karfafa aurina wala sai ya mace musamman ma wa kar kuntu asma'u nakan ji ba'd ashabi sayyidina wasu daga cikin sahabban shi tijani wa khasatihi da khassawan sa radiyallahu anhu Allah ya gare shi kathiran da yawa zaka ji wasu daga cikin sahabban shi tijani ma ya kulu yana cewa fi salatul fatihi lima ughlib a sha'anin salatul fatihi lima ughlib zaka ji yana cewa hadhihi salatu kaga wannan salati salatul fatihi fiha sirru tariqi duk sirrin tariqa na cikin ta intaha fa faham ka fahimci wannan fataha Allahu basairana Allah ya bude basiran wa nawwara bi anwari ma'rifati sarairana Allah ya haskaka zukatan mu da hasaken sanansa wa arana al-haqq haqqan Allah ya nuna mana gaskiya wa alhamana bi mutaba'atihi Allah ya kimsa mana bin gaskiya rushidan wa sidqan ga shiriyar wa ashiriya da gaskatawa amin wali ma'rifati hadha saboda sanin wannan wa mithlihi da kwatan kwatan sa mimma khussa bihi sayyiduna radiyallahu anhu daga abin da aka keɓance shi din Allah ya dade shi bi muqamil qurbaniyya a maqayin qurbaniyya yazharu laka misdaq qawli shayhi ash-shaykh mahmud al-qurbi to daga nan zaka tabbatar da shayhin shehu tijani mahmud al-qurbi radiyallahu anhu Allah ya dade shi da ya je misra ya gamu da mahmud al-qurbi yace da mahmud al-qurbi ya tambaye shehu tijani me kake nema shehu tijani yace al-qurbaniyatul uzma abinda nake nema qurbaniya babba me shehu mahmud al-qurbi yace masa yace laka aktharu minha zaka samu ma wanda yafi haka shine muqamina khatamiyya yani maqamul qurbaniyya ato maqamul qurbaniyya zaka samu sama da matsayin maqamul qurbaniyya wa alam yace ka sani anna hadhihi al-khatamiyya wa ato anna khatamiyya tashu dani bil ma'na sabiq da wace ma'ana ta gabata lamma kana maqamuha muqtasan da matsayin ta zama abin kebancewa ne da man yahtassu bi maqamil katmiyyati da wanda yake bantu da matsayin katmiyya al-ati wanda zai zo dinnan ma yushiru ilayhi abinda yake nuni zuwa gare shi fil abiyat ba'da hadhihi a cikin baitotin da za su zo dinnan ga suna tadakhar al kalam wato zance sun shigar zance fi haqiqatiha
a cikin hakikar ma wannan makami da hasu taltabisul haqiqata min inda wa inna haqiqu guda biyu za su rikice makami na khatmiya da makami na khatmiya ko kuma makamin qutbaniya da makamin khatmiya ala nazir ga wanda ya duba fi zalika kalami a cikin wannan zace fa yazunnu sai wanda ya ji wannan saboda rikicewa a wurin sa sai ya zace anna haqiqatun wahida haqiqa daya ce wato makamin qurbaniya da makamin katmiya ko kuma makamin gausiya daga nake daidai ya ce can wa fi muharramin gada gausar rashid khalifatan anil muhaimin ar-rashid daga nake to wani in ya ce a an ce masa ya hau makamin gausiya ko ya hau makamin qurbaniya kuma anan a ce ya hau makamin khatmiya to wani zai dauka a'a da makamin gausiya da qurbaniya da khatmiya din da khatmiya din mun matsayi daya ne sai ce to saboda kada mutun yayi zaton haka a wancan magana da aka fada yace fa yazun anna haqiqatun wahida yace cewa to haqiqa daya ce wa qad arabta ka sani ku bihamdillahi ta'ala da yabon Allah ka san ma yushiru abinda yake nuna ila haqiqatil khatmiyyah ne ake abinda yake nuna zuwa ga haqiqar khatmiya ne ma takaddama daga abinda ya gabata to malai ce wa sanazkuru laka za mu ga ya maka min ma yushiru ila haqiqatil khatmiyyah yanzu za mu maka magana kuma me khatmiya din fil kalami ala al baitain al muwali al muwalain li hadhihi wato ga baitoci guda biyu da suke bin wannan ma ta'arifu bihi al-farqa abinda zaka iya gane bambanci bainar haqiqatayn kan wayannan haqiqu guda biyu wallahu al-muwaffiqu bimanni Allah shine mai dacewa mai datarwa da baiwarsa fa naqulu muna cewa qala an-nazim rahimahullahu ta'ala min munatil muridina cewa wa ba'da shahrin wa layalin irtaqa ila maqamihi al-aziz al-muntaqa maqamihi al-maktum an kulli al-wara siwan nabi ma wara'ahu wara cewa bayan shoti jani a watan muharram ya hau makami na gausiya dinnan to bayan yan watanni da yan bayan wata ɗaya da yan kwanuka kuma irtaqa sai shoti jani ya hau hawa ila maqamihi zuwa ga matsayin sa al-aziz wanda yake buwayayye al-muntaqa wanda yake zababbe wane ne matsayin maqamihi al-maktumi matsayin sa na maktumi qutbul maktum wanda yake matsayin sa boyayye an kullil wara ga dukkan talikai duk halitta basan haƙiƙar wannan matsayi nasa ba sai annabi sai annabi ma wara'ahu wara bayan annabi babu wani kuma daga Allah sai annabi sune suka san haƙiƙar maqamin sa maqamul maktum din al-irtiqa'u da yace walayalin irtaqa al-isti'la'u daukaka was-su'udu fi sulamin kuma za a hau matsayi a matatakala wani hauyi da makamacin sa wal muntaqa abinda ake cewa muntaqa al mukhtaru zababbe wal maktum abinda ake cewa maktum al makhfi abinda ake boyayye al mastur abinda ake boyayye wa wara'ahu khalfa baya yaqulu to abinda malaki bada wannan baitoci wa ba'da an madali sayyidina radiyallahu anhu min bulughihi maqam al qurbaniyyah al udma shahran wa layali bayan shudu jani ya hau Allah ya dade shi ya hau matsayin qurbaniya babba din nan kamar da wata ɗaya da yan da kwanuka irtaqa sai shudu jani ya hau fi darajati maqamil qurbaniyyatihi a cikin darajojin matsayin qurbaniyyarsa al akmal wanda yake mafi cika ila an halla maqamahu al aziz al aziz al muhtar hajjari hau matsayin sa buwayayye abun zabi lahu bil azal wanda Allah ya zaba masa tun azal dama shine mai wannan matsayin ko maqamul katmiyyah shine maqamun katmiyyah allazi akhfa Allah ta'ala kunha haqiqatihi wanda Allah ya boye sannan haqiqar maqamin an jami'il khalqi gabarin halita tabbas sanwa wa lam yattali alayhi Allah bi nuna wa kuwa ba illa sayyid alwujud sai shugaban saman Musa sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu sai kuma mai wannan matsayin al-muqtasab bihi wanda Allah yake bincin shi dahi bi hukumi ikhtiyar al-malik al-haq da hukuncin zabin Allah wanda yake shine al-haq وهو المقام الاخص شيني مطي ولي كي مكي ما في كي بنتوا الارفع شيني ما في دوكك مطي ما في كي بنتا ما في دوكك الذي ليس فوقه من مقامات العارفين والصديقين مقاما وان مطي مطي نسن الله ده مطي نسديقي باب وان مطي
sama da shi illa ma sabata lis sahabati al kiram sai irin abin da ya tabbata ga sahabbai masu girma allazina laysa fawqahum fil fadilati wasabqu illa al anbiya alayhi salatu wasallam da babu wanda a falala ba wanda ke gaba da su sai annabawa alayhi salatu wasallam amma Allah ya tabbata matsayin sahabbai to da babu wani ba mai wani matsayi ba ke gaban su su sabon manzala an ba annabawa ba wa inna wa qadan nazim fi hazihi al baytain aw annam baytuti guda biyu limayat al murid ya kullama ashara ilayhi fil jami' abinda malan ya fada a cikin littafin jami' me yace min anna sayyidina radiyallahu anhu cewa shuhudu jani hal hadha al maqama ya sauka a wannan matsayi a ani maqam al katmiyati wato ya hawo matsayin katmiya fi safar a watan safar al am qablahu shekarar da ta gabata li 18 khalat wato 18 da suka wuce ga safar wa alaihi an tafsir suka wannan fa yakunu hululu fi maqam al qurbaniyati shud jani ya hawo matsayin qurbaniya fi awwal al muharram a farkon muharram ne hadha al am daga wannan shekara daga ne ko wa fil muharram gada gausar rashid khalifatan anil muhaimin rashid to da safar yazo kuma kaga tsakanin wato wata ɗaya da wani abu safar ya wuce da ƴan kwanaki sai shehu zan kuma ya hawo maqamin khatmiya din wallazi ahfazuhu me sharhi yace amma ni abin da nake yaye min muzakarati ba'da al-khasati al-fudala daga tattaunawa da muka yi da wasu daga kebantattun shehu zan da muke kita min ashabi sayyidina radiyallahu daga abota daga abokan shehu zan annahu radiyallahu anhu shehu zan halla hadha al-maqama ya hawo wannan matsayi a ani maqamin khatmiya wato maqamun nan na katmiya ya haune ama 18 min al-mi'at al-mazkura wato shekara ta 13 daga wato shekara ta 100 ko da 13 kenan waye 13 13 wa ya'dud hadha allazina ahfazuhu an sayyid al-mazkur wato abinda muka ambata daga wannan shugaba mai girma yana karfafa مؤلف جواهر المعاني وتوندي طالب جواهر المعاني علي هرازمي انما فرغ علي هرازمي يا جم من تاليفه وتو طالب جواهر المعاني اواسط ذل القعده اتسكير ذل ذلقيده من العام المذكور daga wannan shekara da muka fada fa yakunu to in haka ne qad ta'akhara faragu min wato ya jinkirin gama littafin ya ya jinkiri an waqati bulughi sayyidina radiyallahu anhu hadha al maqama ga lokacin da Shehu Tijjani ya hawo wannan matsayi tunda shi Az-Zulqa'idah ya gama kammala littafi shi kuma Shehu Tijjani ya hawo maqamin gausiya ko qurbaniya a cikin Muharram a cikin kuma bayan safar da ƴan watanni kuma ya hawo maqamin khatmiya ka gama ana kammala jawahir ma'ani ya zo ne kafin ma Shehu Tijjani ya hawo wannan matsayi matsayi guda biyu fa yakuna qad aha هذا المقام وان اجي قلنا مقي على مقطع التاريخ المذكور كما ده عند وانا تاريخ ينونا منا بنحو 18 ده كمر سورا وتا 8 شوت جاني هو ان مقي سيدي علي الرازمي يكمل جواهر المعاني ولم يسافر عن الشيخ رضي الله عنه كما بيتبت في ايام شوت جاني با ولم يفارق برب رب ده شي با الى عام 15 حسيت اكي شكرا 15 yace wa huwa lam yadhkur hu amma malam bi ambaci wannan ba ani hadha al maqam bi ambaci wannan matsayi ba na Shehu Tijjani fi jawahir al maani a cikin jawahir al maani dan ai kaga Shehu Tijjani bi haushi bi hawan matsayin ba wa lam ya'ruj alayhi bi koma bi ta kan sama bi ba bi shay inda wani abu wa hadha yace wannan min ma la yamkiru ya daga abin da bai yi wa an yasdura minhu radiyallahu anhu wato yazo daga wurin sa Allah ya dade shi لشدتي عيتنا اي زبور قالن كلها وسا التي لم يسبقوا فيها غيره وند وننسا بي رغا شي بلا شك باكو كنتو فظهر تو سي بينا كنا ان باب النسخ صورا وسلت وسوا تو واتو للتاف النجواهر نسخو هنسا الموجوده وند اكا سامو من الجامع دغ للتاف الجامع دنن تحريف من النسخ اكو تشنجي دغ وند سكا ربوتا la gairu banda wannan iz lam yu'thar lam ya'thur ahadun bi fas
وما بإذائها على نسات معلفة معلفة وتباب وانا نقدر daga cikin mutanen pass ko gefen pass wanda ya tuntube da nusha ta da aka wallafa haka din wala ala nusahati musahaha ba wanda ya ga wannan nusha da aka yi mata tasihi min al asli daga asali li yuhrab zalika da masa haka wamma ma yushiru amma abinda malai yake nuni ila bayani haqiqati hadha al maqam zuwa ga bayanin haqiqa wannan matsayi ani maqaman katmiyati muna nufin matsayin katmiya التي اختص به سيدنا رضي الله عنه والنشوة الثانية كبير لشيء دون جميع أحد الرتب الثانية بند صورا مع متادر جوجي مألوكا فعلم تكسني أمر الله على العين وإياك لكي بنور الإيمان لحسك الإيمان والتصديق لغزغة أن الكتب المكتوم كتب المكتوم على ما يفيده كلام أهل التحقيق bisa ga abin da zancen ma'abuta su kankancewa suke faɗa an kaji sun ce kudubi to kuduba ne kudubi kashi biyu ne al'awwalu na farko huwa al-qutub shine kudubi allazi yuzhiru Allahu wanda Allah yake bayyana da shi imaman adlan wato imami wanda yake mai adalci bil wilayati zahira da walitaka zahira fi hadhihi al-ummati a cikin wannan al'umma akhirar zamani ƙarshen zamani wa huwa ghayru al-imam al-muntazir ba mahdi bane لأن الإمام المنتظر دان شي إمام المنتظر مهدي غير قطب أنت قطب بني وهذا هو الذي اطلع الشيخ محي الدين على اسمه ونا شي منتظر شيني وندا شيخ محي الدين العربي يقا أكيت إنكاي على اسمه وبلده ونسبه كاتن شي ما يدعى وقطبانية شي محي الدين al-arabi da muka faɗa can ba shi ma yana daga cikin wanda suka yi da'awar qurbaniya da yayin da'awar qurbaniya sai aka ce masa a'a wannan matsayi ba naka bane aka faɗa aka nuna mu aka faɗa sanar da shi sunan mai wannan muqami da garin da zai zo da nasabarsa ko qalahu bi ta'rifi min Allah ta'ala bi jami'i ahwali Allah kuma ya sanar da muhiddin al-arabi halayen wannan qudubi summa qalahu an-nahyu sai kuma aka hana shi an ifsha izalika cewa kar ya faɗa fasan mahu saboda haka sai ya ambaci wannan matsayi maktuman abu goyewa min inda nafsi a kansa bi sababi nahyihi dan an hana shi an ifsha amrihi kada ya daidaita lamarin maktum din saboda haka tunda an hana shi sai ya mai da shi wannan kudubi kudubi ne maktum dan an hana shi ya ifsha wa thani nabiyu daga cikin kudubai da aka faɗa هو القطب المكتوم شنو القطب والذي مكتوم الذي تحدث الاولياء والاقطاب به وند ولي ديوا ده قطب سكي مغانا اكنسا وقال ما تمنى كل واحد منهم مقامه ديوا ا cikin قطبي ده ولي سن يغورن wannan matsayi ولا يعثر واحد منهم على ما يحقق التعريف به اما ده daga cikin su bai tuntube bisa ga abin da zai tabbatar musu da sanin sa ba wato ma'ana ba a sanar da su shi ba wa ghaytu matalabu alayhi matkar abin da suka iya ganowa a kudubul maktum annahu yakunu bi akhir az-zaman kudubun wannan wanda zai mai wannan matsayi a ƙarshen zamani zai zo bil maghrib ayamma wa kathiran da yawa ma yazkuruna suka faɗi labzat al maktum suke kudubul maktum nan maqrunatan bil labzat al khatmi wato al khatm ka ga nugo al khat al khatm al maktum khatm مكتوم القطب المكتوم هو الختم المكتوم لما قدمنا وسبب مقامات من تداخل الكلام لدغ شيغا زنجي في الحقيقه ان cikin wannan haqiqo guda biyu na qudubi ma qiyam wasbi ma tare tsayuwar su kwantuwa su bi masubin wahidin da abin su mantawa guda daya wanzur ka duba ila ma tarjama bi shehu muhiddin abin da shehu muhiddin ya fassara في الذي كتابه ان شكل كتاب الذي سم الفه في ذلك وند يتالي يا ولف هنا الكتاب ان شان wannan qutubi قال في فيما ترجمه ابن ده فدا cikin tarjuma sunan wannan tabi an qa'u maghrib fi khatm al awliya wa shams al maghrib sunan litab da yace kaga fa lafzu khatm al awliya lafzan khatm al awliya da fada zahirud dilalati na mabayyana ya nuni adal khatm al mazkur ga wannan khatm wanda yake abu hamadu wa adafu alaihi ya masa adafi kuma kaule wa shamsul maghrib ka gani ita shamsul maghrib
wa shamsul maghrib ima'un fihi ima'un akwai nuni ila maqamil katmiyati zuwa ga wannan matsayi na katmiya la anna shamsa dan ita rana la tubsaru haqiqatuha ba iya ganin haqiqata la shiddati ash'ati anwariha saboda tsananin hasken haskenta wato tashin haskenta faka annahu qala kamar ya ce kina fi khatamil awliya il ma'lum a cikin bayani akan cikamakin waliyai wanda yake ma'lum allazi huwa qutub al qutub al maktum wallazi yu'ayyidu abinda yake karfafa annahu malan aw ma'ya yanuni bi shamsil maghrib da shamsul maghrib ya yanuni ne ila maqamil katmiya zuwa ga wannan matsayi na katmiya wa huwa ma zakarahu bil futuhat al makkiya irin wannan malam mai futuhat al makkiya ya faɗa fil kalami a cikin wani zance ala hadisi na manzon Allah da yace la tazalu ta'ifatun ta'ifatun min ahli al maghrib zahirin ala al haqq ila yawm al qiyamah wasu jama'a ba za su gushe ba daga mutanen yamma suna bayyana zahirin an suna tsaye akan gaskiya ila yawmul qiyamati har zuwa ranar qiyama hadisi ne na manzon Allah ya faɗa haka ba'da zikrihi libabit tawbati bayan ya ambata wato kofar tuba ya magana akan kofar tuba wa inna ghalqahu bi zalika alwaqti almalum kaga rufe wannan matsayi nashi da akai a wannan tun daga wancan lokaci rahmatun bil mu'mini rahama ne ga mu'mini wato kofar tuba wa wabalun alal kafiri wato kuma azaba ce ga kafiri in aka ce an rufe kofar tuba to mu'mini rahama ne gare shi ya san cewa shikenan imanin sa ya riga ya tabbata shi ko wanda yake kafiri ya san ba sauran karba kenan an rufe kofa li'annahu la yartaddu min ba'di zalika shi mu'mini ya nutsu ya san ba wani maganar ridda ya riga ya san imanin sa ya tabbata tunda an riga an rufe kofar tuba yana nan akan imanin sa shi ko kafiri yana cikin azaba dan an riga an rufe ko ya zo tuba ba za a karba ba kaga ya zama azaba kenan da mana yake magana akan magana kofar tuba da ake rufe ta kama annahu la yaqau nafsan iman wa hi da izin kamar inda ka san imanin mai imani ba zai amfane shi bayan an rufe kofar tuba wa nasuhu ga abinda malai ya faɗa nan wa inna ma ja'alahu Allahu bil maghrib Allah ya sanya al-qutubul maktum din a yamma لانه مال الاسرار دان يما ita ce wurin asirce asirce wal katmi nan ne wurin boyewa dan ran nan rana ta take tafiya ta boye wa huwa sirru la yulhimu Allah wannan sirri ne wanda Allah baya sanar da shi illa ahal al ikhtisas sai ma abota ke banta in ta hal muradu min abun nema abun nafi daga maganan malan ya kare kuna anan fasaraha malan sarraha ya bayyana bi anna al gharba yamma mahallul katmi wurin boya ne kama adafa fi tarjumati ash-shamsa kama yadda ira qarana wa shamsal maghrib ko al-ma'dubat wa jake aban yin adafi alal khatmi ila al-maghrib wato adaban da zuwa ga yamma fa arab zalika ka san wannan wa qad zakara sayyidina radiyallahu anhu shawda dan Allah ya dace ya ambata fi mazayil qutub al-maktum ina bayani a cikin darajojin qutubi al-maktum allazi ikhtassa biha wanda qutubul maktum darajar da yake bantu da ita shehu da jana yace anna alhaqqa allah madaukin sarki yatajalla lahu yana tajalli ga qutubul maktum fil lahzatil wahidati harara qaya 100,000 tajallin tajalli 100,000 yudi fi kulli tajallin akwai wani tajalli allah zai ba wa qutubul maktum ma yudi li ahlil jannati 100,000 irin abin da yake ba yan aljanna 100,000 gane ko au aksar ko mafi yawa a hazara daya zai bashi tajalli 100,000 ka gane ko kowane tajalli tajalli irin tajallin da Allah yake ba wa yan aljanna sau 100,000 ko sama da haka wayu addi wa za'ifa kull tajallin wahdahu fi tilka lahza kuma yana bada abin ayyukan da kowane tajalli shi kadai ya cancanta suma bil lahzati thaniya sannan a wata harara kuma ta biyu shi ma ya tajallalahu Allah zai tajalli ga qutubi bima yasiru jami'u ma taqaddama min tajalliyati bin nisbati ilayhi juz'un min 100,000 juz'in in aka hada tajalli na biyu da Allah zai yi wa qutubi to yafi tajallin farko da kamar wani juz'i ne na tajalli 100,000 daga tajallin da wancan ya masa wato ma'ana idan Allah ya yi harara ta farko
tajallin da Allah zai masa. Idan Allah ya masa tajalli na biyu, abinda zai samu a nan, abinda ya samu a can zai zama kamar juz'i ne na wato tajalli 100,000 akan wanda ya gabata. Kowane tajalli ya dora akan na bayansa, kowane tajalli ya dora akan na bayansa. Wa haka zai ce kai haka ne fil lahazati allazi badaha, ga kallo lahazar da take bin bayan wannan, ta daya, ta biyu ta fi ta daya, ta uku ta fi ta biyu, ta hudu ta hudu ta fi ta uku, ka gani ta uku ta biyar ta fi ta hudu, haka dai ila akhir tajalliyat allati ba'daha ila ma la nihayata lahu, zuwa ga abinda bai da iyaka. Wa min mazayahu, shehu tijani ce yana daga cikin mazayoyin qutubul maktum allati ikhtassa biha bi hadha al maqam, wanda yake bantu da shi a wannan matsayi nashi na qutubul maktum, anna lahu waqafatu, yana da wata waqafa wa muqabala, yana da wani daurantaka fil haqiqati al muhammadiyya, haqiqan muhammadiyya, da yace lahu bi muhammadiyyatin hayru waqafati, inda ya qutul garida, shi yana da haqiqar waqiya da waqafa ta musamman, wani matsayi na musamman da wata keɓanta tashi ta musamman a haqiqa muhammadiyya. Lam takun li ahadin min al akabiri, irin waqafar da yake da ita a hadara muhammadiyya, haqiqa muhammadiyya, babu wani daga cikin manyan waliyai da yake da ya samu wannan, radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya yarda dukkan manyan waliyai. Wa minha, ita ina daga dalilin da yana daga cikin darajojin al qutubul maktum, inji shi wanda jani kullu qutubin, kowane qutubi bi zamanihi, a cikin zamaninsa, min al amdali ala jami'il awalim, da daga dadade ga dukkan alam al khalqiyya na halitta, innama huwa biwasitatihi, wato duk wani wato qutubi ko duk wani wali, duk wani abu da zai samu na madadi, yana samu ne daga madadin al qutubul maktum. Innama huwa biwasitatihi, duk madadin da ya samu wani wali, to yana samu ne a madad daga tawasita shi al qutubul maktum. Lakin lam yarauha لانها مهجوره, ما ba za su gani ba, ka gani ko, wawa yastafiru, shi kuma yana sa yana abun wato madadin, shi kuma yana kwarinyo masa ne min alhaqiqatul muhammadiyya, wa kullu ma fada, ko kamar yanda ya kutu da duk abin da ya taho daga zatin manzala, talaqad zatul khatmi wa min ha tafarraqa fuyul haqq, ko haka shi kuma duk abin da ya taho daga zatin haqiqa muhammadiyya, sai wuta zan shi zai tarfa, shi kuma duk wani waliyu abin da zai samu shi kuma zai samu ne da wasu da shi tijani. Wa yastafidu min alhaqiqati almuhammadiyya, shi kuma yana ana kwarinyo masa ne daga haqiqa muhammadiyya, fi ma yafiduhu, ga abin da yake kwarinyawa, ala kulli qutbi, bisa ga kowane qutbi, muddat hayati, matakar rayuwarsa, duk abin da wali zai samu, to yana samu ne ta kogin shi tijani. Wa fi ma yafiduhu ala alawalim alkhalqiyya, da kuma duk abin da ke kwarinyowa zuwa ga alam halitta ta alam ma gaba daya, su ma duk suna samu ne daga kogin al-qutubul maktum, fi zamani, a cikin zamanin sa, bila wa sidatin, ba tare da wasu da ba, ila ghairi zalika, zuwa dai ga wani wannan, min mazayahu, daga darajojin qutubul maktum al-izam, masu girma, kamar inda Shautujani ya faɗa. To yace wa amma wajhu tasmiyatihi maktuman, da muka ce kuma shi matsayinsa abin boyewa ne, fali anna lahu martabatan badinatan, yana da wata martaba boyayya, la ya'lamu haqiqata fi tilka almartabati ahadun illa Allah, saboda yana da wata martaba wanda ba wanda ya san haqiqatan ba Allah ba, tabaraka wa ta'ala, wa sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah, wazalika li anna lahu nisbatan min alhaqiqati almuhammadiyya, yana da wata nisba tashi daga haqiqa muhammadiyya, wa hiya martabatu sallallahu alaihi wasallam, ita ce martabar annabi, allati min lam yadli ala ahadun, wanda ita ma ba wanda ya sani, ba wanda aka sanar, wala ya'lamuha illa Allah, ba mai sani mun ba Allah ba, musahibuha, wato mai wannan matsayi kuma sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah, martaba irin ta numbu, irin ta manzon Allah, martaba ce wanda ba wanda ya santa, ba wanda ya sani sai Allah. To haka shi ma martaba mai qutubul maktum shi ma haka yake, shi ma ba wanda ya san wannan sai Allah, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. قال سيدنا رضي الله عنه شوف تجعل الله يدل شيء شيء وهذا الحكم وانا بو كنتي دك جمع بدا با وان ديسني با وان ديسني با ان با الله با با وان دكم اكا سمروا
hukuncin haka yake fafin duniya wal akhirati a duniya da lahira ba za a san shi ba la yurafu la fid duniya wala fil akhirati ba za a san hakikata ba a nan duniya ko a lahira wa kazalika hakikatu hadhal qudri a gani wannan hakika muhammadiyya la tu'rafu la fid duniya wala fil akhirati to haka ita ma hakika ta qudbul maktum ita ma la tu'rafu la fid duniya wala fil akhirati ba za a san ta ba a nan duniya ba za a san ta ba a lahira وكذلك حقيقة هذا القدم المكتوم لها هذا الحكم المذكور إتما تنا لو أنه كنت نمك أمتا في الدنيا والآخرة بضع سنش بقى الدنيا بضع سنش بقى الآخرة وهذا هو معنى الكتمية شيني مقام كتمية أبن بوي يعني مقامه لا يدري إلا محمد له بي محمدية خير وقفت حكم يقود البريات وهذا معنى الكتمية هو الذي أشار إليه النازم لقوله مقامه المكتوم إلى آخر البيت wato matsayin da nasu da aka boye falillahi darruhu bugan nonan gyatumar wanda ya faɗi wannan ya tabbata ga Allah fa qala shara ila haqiqatiha yayi nuna zuwa ga haqiqatta bima yumayizu ha daga abin da ke bambance ta an gairi ga wannan ta bilarai bin ba tare da hukuntuwa wa qala sayyidina radiyallahu anhu shuhudan Allah ya dade shi yace bima yushiru ila shuhufi martabati alkatmiyati zuwa ga abin da ke nuni zuwa ga daukakar matsayin maqamin katmiya yace nisbatul aqtabi ma'ahu kaga danganan sauran kudubai da matsayin mai makamal makhtum yani alqudum maktum kan nisbatil ammati ma alaqtabi kamar danganan ammi ne da arbi kaga ne kan nisbatu lil arbi ne kan nisbatil awamil arbi ko likitmani rutubati kamar da inda ya kudul fadiya ya bada la'anna maqamu fi gaybil gaybi dan matsayinsa a gaibin gaiba yake la ilma lahu bihi waliyan ba sani ba la fi dunya wala bi akhirati annan dunya ba sani ba alahira ma ba sani ba qala sayyidina radiyallahu anhu shuhud jan Allah ya dade shi yace laysa martabatun kamilatun min kulli wajhin babu wata daraja martaba cikakkiya da kowace fuska wa sahibu ha mahidun bi jami'il maratibi mai wannan matsayin kuma ya kewaye dukkan martabobi illa lahu sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah wal qulubi sai kuma qulubi inna martabatahu martaban sayani bayna maratibil awliya'i shi kudubi martabar sa nan a tsakanin waliyai jami'atu martabar sa ta taro wa muhidatun ta kewaye bi jami'il maratib da dukkan martabobi to hadha wannan aidan yusaddiqu yana nu gazgata isharata shayhi ash-shaykh mahmud al-kurdi isharar nan da shehu tijani na misra ash-shaykh mahmud al-kurdi radiyallahu anhu da ya nuni ga shehu tijani lamma qala lahu sayyiduna radiyallahu anhu sadda shehu tijani yace da shehin sa a misra ash-shaykh mahmud al-kurdi da yace ma matlabuka me kake nema ne shehu tijani yace masa matlabi al-qutbaniyatu al-uzma ni qutbaniya babba nake nema fa qala lahu sai shehu mahmud al-kurdi yace da shehu tijani laka aksaru minha za ka samu abin da yake sama da haka saboda haka haka abin yake مغا مقام القدب المكتوب والخاتم المعمدي المعلوم مقام سو مقام ني وند يكي بويي وند يكي با اسن سو كما يند مكا بدا لا يعرف لا في الدنيا ولا يعرف في الاخره سوداكا اذا متين مي وند متي يا زما با ذا اسن مقام سا الدنيا با با ذا اسن مقام سا الاخره با تو يا كما ذا افهمتو مغانن سا سوداكا sai wanda Allah ya nufa da gane magana su suka yi magana kowa da irin fahimtar sa a magana su sai daga Allah ya ba mu sallama musu fatiha salatul fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in salli ala sayyidina muhammadin al fatih la tantaw lana biha wa sallam alhamdulillah